wayoyinmu masu ɗauke da ɗimbin sirrikanmu. Kullum fargabanmu shine kada wani wanda ya san security ɗinmu ko kuma tsaronmu ya zo ya ɗauki wayarmu ya hissuwa ya zo ya diba wannan sirrin. Sau da wuya mukan ɗauki hoto ko kuma bidiyo wanda kan ce na sirrinmu ne, ko kuma a wani hoto ne wanda ba ma son kowa ya gane shi sai mu ko kuma sai dai waɗanda dai muka ƙa'idance. Misali kamar a ce irin aboki da mata hakan ga. Akwai inda za su iya sanin abin ga ɗinmu, alama security ɗinmu, lambobin tsaro ɗinmu, za su iya buɗe wayarmu a duk lokacin da suka ga dama. Mu kuma kullum muna fargaba kar su je su duba dukkan wani sirrikanmu. To insha Allahu yau fargaba ta ƙare. Za mu nuna muku yanda za ku ɓoye dukkan wani abu da kuke so. Ko da mutum ya san security ɗinku, ya buɗe security amma kuma wannan abin da kuka riga kuka ɓoye bai isa ya gane shi ba. Za mu yi amfani da hanya biyu domin mu nuna muku. Ku biyo mu daki-daki. Hanya ta farko shine amfani da wannan application na photo and video vault. Ku duba cikin description domin samun link ɗinai domin ku yi downloading ɗinai cikin sauƙi. Wannan application da kuka gan shi zai iya ɓoye ma hotonka na sirri tare da bidiyo ɗinka. Yana cikin memorinka amma kuma babu wanda ya isa ya gane shi sai an shigo wannan ga, saboda ka sako nan ga zai dawo nan ga. Kuma shi wannan application ana sa mai tsaro. Da yake na riga na saka mana wa security kun ga yadda yake, amma kai idan ka ɗauko naka ina samu dole za ka sami security bayan ka ƙara sai ta komai. Idan har hoton ya buɗe ma, wannan shine huskar hoton kamar yadda kuke gani gashi nan kamar hakan ga. Kuna gani ba? Nan ne ga inda ake ɓoye hoto, nan inda ake ɓoye bidiyo. Amma dai kafin nan bari mu nuna muku wani abu. Idan ka zo nan ne ga, yanda ake gani wannan shine hoton application ɗin. Wannan kuma suna ne photo video and bullet. Wannan kuma shine email address ɗin wanda ya wannan application ɗin. Nan ne kuma wajen setting, wajen ne inda za ka tsara da abin da kake so. Misali mun shigo nan. Haka nan ne ga, nan ne ake saka waɗannan abun nan passcode ɗin, kalmomi na waɗanda ake sakawa guda 4 waɗanda za ka buɗewa da su wani tsaro. Waɗanda su ne kamata an ce ka sirranta su. Da ka ɓoye su baka faɗa ma kowa su ba, ko da mutum ya san lambobinka na security, da ya shigo nan zai ci gaba da. Haka mutum idan misali mutum ya karɓi wayarka ya haɗa security da abin da ya zo, sai ya zo nan ne ga wajen shiga photo vault sai ya ga security zai tambaye ka ya aka yi wannan security bayan na yi da security, sai ka ce to kai da ake duba menene ka san wannan ko me ruwanka da shi ya. To da ka shigo wannan ga wajen security nan ne yanga tun da ni haga na riga na saka. Nan haga nan ne za a baka dama a ci ma create for passcode. Haka misali gashi mun saka hanga. Za a ba mu dama mu ƙara sakawa domin confirming cewa ba za mu manta ba. Idan mun ka saka ya buɗe muna, nan ne yanga na biyu inda za ka iya a misali a tambaye ka ne kana son shin ka buɗe da ɗan yatsarka ko kuma a'a. Idan ba ka so za ka kashe shi kamar hakan ga. Idan kuma kana so za ka kunna shi kamar hakan ga. Sai wannan na gaba an ka ce security question. Shi kuma amfaninsa yadda ko da idan ka mance passcode ɗinka kuma kana sa a tunatar da kai yasuwa, da ka danna wannan alamar ta security abin ga inda aka shiga aka nuna alamar forgotten password, za su tambaye ka abin da ka sa tambaya. Haka yana abin da na sa tambaya, what is your favorite song? Sai dai an ka tambaye za a nuna tambayar nan sai kuma ka ɗiba da amsa. To nan ne yanga za ka zaɓi tambayar da kake so. Ga su nan daga cikin wannan tambayoyin. Who was your child hero? Which is your favorite movies? What is the name of first pet? What is your city of birth? What is your city of birth? What is your favorite song? To duk wanda ka ɗauka, ko da ka ɗauka ɗaya ne, ko da ba ka gane turancin ba, duk wanda dai ka ɗauka duka dai tambayoyi na. Amma da ka ɗauka sai ka zo wannan ga wajen nan ga sai ka rubuta
abin nan duk amsar da ka rubuta. Gani na ce what is your favorite song, wace waka ce ka fi so, sai na zo na sa amsa kar ki manta da niyya. To da zarar na shiga wajen forgotten password za a nuno mini what is your favorite song, wace waka ka fi so. To nan ba za a nuno min wannan amsar ba, sai na rubuta kar ki manta da niyya domin ya a faɗa mini password ɗin nan. Nan ne ga kuma nan ne ga inda zaka je ne, idan ka shiga nan ga zaka je Google Play Store ka don musu star. Nan ne ga inda zaka tura musu sako ne, nan kuma inda zaka tura ne, nan kuma zaka sani dangane da wannan application version ɗi ne. Hakan ba. Bayan ka seta wannan su ne abubuwa masu muhimmanci inda ka kamata ka seta. Sai ka zo nan ne ga yana hide photo. Duk hoton da kake so wannan kawai alama da ka taba domin ka sauko da duk hoton da kake so. Gashi nan duk hoton da kake so za ka iya saukowa da shi. Misali a ce wannan hoton ne muke son mu ɓoye, gashi nan ne yanga. Za mu taɓa duk wanda muke so, za mu taɓa alama sai mu ɗaya don wannan alamar OK. Sai mu ɗaya nan ne ga mu ɓoye. Ha gashi nan ne yanga, mun ɓoye shi a nan ne yanga. Can ba isa a gan shi ba, amma kuma da zara ni na shigo yin ga na hidda password zan iya gani ne. Kuma idan har misali ina son in shi zan taɓa wannan alamar ta inda aka rubuta. Idan ma ina son nan ne ga nan ga alamar gani nan ne ga. Gahi nan. Haka na riga na buɗe can za a dinga gani ne. Daga na dinga wannan alamar idanu din za a dinga gani ne a can. Wannan kuma alama ba tare da na shiga wannan gaba zan iya tura ma wani aboki na shi dukkan wani application wanda nake son in tura mai shi, ya danganta har da Bluetooth, kuma ina son editing ne zan iya zuwa kowane application domin yin editing ne. Wannan kuma wannan kibiya din, wannan inda kuka ga wannan dan gwangwani din inda za na goge shi ne gabaki daya. Sai shi kuma bidiyo, kamar yadda kuka ga mai na bidiyo na abin nan na abin ga shi ma haka ne zaka dan shi ma wannan kibiya din da zaran ya bude ma zaka je ka dauko misali duk bidiyon da kake so. Misali bari mu yi amfani da wannan kawai for example, ka dauko shi ga nan ga zai jira ya ƙara loading, gashi nan ya shigo. Idan ka shigo nan ga ka danna alamar open zaka iya kallo ne, zai baka dama ka zabi application da kake so domin ka kalle shi. Zaka iya kallo ne, ka gani ko da yake wannan bidiyo din ba wai bidiyo ne wanda da kiya muka dauka kai nan da shi. Kuna gani ba? To idan ka gani ko idan ka taba shi za a baka zaɓo na nan ga zaka shiga on height na alamun ijiya domin ka bude shi can ma a iya ganin sa. Nan ga zaka shiga a cikin shiya domin ka tura ma wani. Nan ne kuma zaka shiga alamar delete domin ka goge shi. Da yake mu dai wannan daman bidiyon baya da amfani gare mu can ko can, za mu goge shi ne gabaki daya domin ku gani abun yana aiki. Idan kuka fito nan ne ga wannan alamar setting ita ce wadda can muka nuna muku yadda zaka abin nan, yadda zaka saka security da komai da komai. Wannan kuma alama ta file ita ma za ta dauke ka ne zuwa Google Play Store, wani application din su ne na file shi kuma can daban. Nan ne kamar yadda kuka gani wajen tura application nan wajen ba su star, nan ne kuma wajen tura musu sako. To bari mu hito mu nuna muku wani abu shine dangane da wannan application din na photo and video vault. Haka can mun riga da mun saka security din mu, mun riga da mun saka alamar tsararren yatsa din mu. Sai mu zo gashi nan zamu bude. Haka tambayar da ya nuna mana kai passcode, ba ma tare da ya rubuta mana ka rubuta passcode ɗinka nan sun ba. Haka idan wani ya gani zai ma zata ce wannan ba passcode bane, zai ma iya ganin sai kai kilan ma wannan shine wasu ka abin ya dauki ma abin kamar shirme ya hito. To nan ne ga a ce misali mun saka password ana ta nuna mana cewa I is incorrect, ba daidai muka saka ba. Gashi muna sakawa amma kuma nan mana ba daidai bane. Kawai za mu latsa wannan alamar ta forgot password. Da zarar mun latsa shi gashi na an rubuta mana what is your favorite song, me ci waka ce ka fi so. To kamar yadda ni na saka can, kamar yadda kai ma ka saka a can, ka buƙaci su baka wannan tambayar kuma ka saka amsa. To jika da wannan ka sa amsa, ka gani ko gashi nan kar ki manta da ni, gashi ba sai ka sa OK. Za a ce ma ya first code is 2030. Sai dai wannan fa yafi sauki, yafi irin su Facebook da me yafi su saukin yin forgotten password, saboda su wayannan idan har ka tambaya ka saka ba a faɗa ma kawai amsa, sai dai a turo ma code cikin layin ka ko kuma cikin email address ɗinka domin ka yi recovering din abin nan password ɗinka. Wannan shine hanya ta farko wadda muka ce za mu fara nuna muku ta amfani da application din photo video vault. Da Allah waɗanda sun san ba su mana subscribing ba su taimaka da su mana subscribing. Za mu nuna muku hanya ta biyu amma kuma a cikin bidiyo ɗinmu na gaba.
Wannan hanya za ta kasance ma ta fi wannan sauƙi kuma ta fi wannan. Ku yi like, ku yi subscribing, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Ku tura ma 'yan uwa.